so ne Yusuf ne baban Yusra ne ƙauna so dai ruwan zuma ne yan mata na zo wajen ki da so ne ki amsa min ki ji ni da ƙauna nake ta yi a kullum ɗau na zo wajen ki mi sona ina dubawa ko zan ganki amman kin yoni nisa yau haka na ɗau haƙuri na zo gida da fushin zuciyata mi sona an babu ke ba zan iya rayuwa ba lalle ƙaunar ki ta shige ni nisa akan ƙaunar ki zo da wajena wajena yadda gwas kyakkyawa ce wannan uban guri wasa ta zo da wajena da iya na so ki dai tunda kina ta sona kin share hawaye na ba ranar da zan yi kuka kullum farin ciki nake yi ni ma a ce a yau zan sa ki nishaɗi kina ji na da iyata mata a yau dai sai ke kullum sai ke yau dai ina zubar gado akan ƙauna masoyiyan nan wanda babu kamar ta ne sun nake aiba wasa baban Yusra ne da ya haya ƙauna na zo bata masoyiyan nan ni ne ina ta sanki ƙauna na so na baki masoyiya ta kyakkyawa